Alaikum. Barka da yi. Ya kake? Barka Abdullahi Abdullahi. Sunana Abubakar Abdullahi. Mazan kwarai ko? Na'am. Dama yanzu nan ma nake kayan kuma na kanka. Barka da. Karka damu gashi na zo. To kana na zu. Gashi na zo na kira ka. Shine manufata yanzu ina za mu samu dama mu zauna da yi da kai. Ga magana nan za ka yi magana in ji duk da yanzu ina wajen aiki kuma na tsaya na kira ka da kati na. Kana da sashen kati kenan ko? Karka damu. To ba damuwa. Yanzu an riga ta malam. Ina jin ka. Yawwa. Saboda na ji inda kake zoma wani mabiyin alkur'ani da cewa ina ne Allah ta'ala ya ce kar a bi magana kowa sai ya tashi. Yana ganin dai a... To yanzu to yi magana ka. Yawa ina ganin dai a yau shi ne kusan magana kawar da kai kuma na ɗan yi rabi a kai. Ka gani da yawa kenan a baya. Ka gan su da yawa kenan a baya. A baya duk lokacin da ka san kayan kwaman ko rabi akan wani mazin Qur'ani. Idan ka duba ƙasar zari za ga na ɗan ce wani abu to ban taɓa samun katon ka masa yau. Na'am. To shine a cikin kwaman da na yi. Na ce shi Allah ta'ala alga da man tun daga kan manzo a nan wa alaihi salam. Na'am. Zuwa sauran bayi da aka aiko zuwa gare su. Na'am. Kada wani wuri da guda ɗaya da Allah ta'ala ya bar wata dama wani ya ce uffan a cikin addininsa don addini yana Allah ta'ala ne ba na kowa bane ba. Na'am. Shi manzo dan aike ne. Na'am. Ba a ce ka wani abu ba da na shi ko muka zartin. Na'am. An mai doka ya tsaya iyayen da aka yi mai umarni. Na'am. Cewar da Allah ta'ala da shi fasta kim a da tsaya tak kama umarci da muka umarce ka. Na'am. Ya ce duk wanda ta bai kuma aka tare da kai shi ma ya tsaya tak kai zuwa nan. Kar ku je gare. Na'am. To wani dalili ba za a ce yau ga wata magana a wajen Qur'ani a cewa ita ma wai annabi ne to annabi an ga malam addinin nasa ne addinin na Allah ta'ala ne ba na kowa bane ba sai Allah ta'ala shi kuma Allah ta'ala mai addinin ya hana kowa ya ce tak da kaulin sa da ya gaya ma annabin ya ce fa da zalika saboda haka ba ka kira wa askin kuma ka tsaya cak kama ummata kamar yadda muka umarce ka ya ce wala tattabi a kar ka bi zuciyarsu wa kul kama gaya wa duniya amantu kai ka ba da gaskiya ne kadai da ma anzala Allahu da iya abinda Allah ta'ala ya saka min kitabin da daga littafi ba abin da nan ba cikin Qur'ani na Allah ta'ala Allah ta'ala ya hana manzo wa imani tsaya anan malam dan tsaya anan to na tsaya yanzu duk wannan jawaban da kai aya ɗaya ka maimaita ko bare kuwa to sauran jawaban duk ƙarya zan ce maka kenan wani jawabai da kai yanzu kusa minti 3 tunda aya ɗaya kawai ka ja sauran bayanan duk ƙarya zan ce ma ai ita ayar ta haska cewar annabi Allah ta'ala bai ba da dama ba har shi ba ma sauran bayi ba yanzu abin da nake tambayar ka dau minti 3 kana gabatar da bayananka kuma aya ɗaya ka ja kake ta maimaita ta sai nace ina zuwa ya mana sai nace to ragowar bayanan naka duk da kai su da Hausa duk ƙarya ne ai ka yi min ƙarya ka ce aya ɗaya ne kuma ne ba ɗaya ne yawo ba to aya nawa ka ja yawwa kaga sai kai tambaya ba wai kai ka fitar da hukunci abin da wani fastaqim kama umirta anta wa man taba ma'ak to kaga ita ce ayar da na san ka ja ita ce zan iya rike ta in kuma akwai wata Allah ta'ala yake ga wa ma'aikin aha wannan ka saboda haka fa hadu kai kira wa anta kim kuma ka tsaya cak kama umirta kamar yadda muka wuce ka yace wala dan mai ta ayar afwan da Allah dan mai ta ayar ayar Allah ta'ala cewa ya da ma'aiki umarni ne. Domin umarni ne cewa ya da shi an ikira ila ya zuwa sabila da ka zuwa ga hanyar Allah ta'ala mai nanka sai alhikima da hukuncen nan. To wannan kiran zai je sai Allah ta'ala ya ce shi fa da zalika saboda haka fa an ka kira wa astaqim kuma ka tsaya cak kama umarta kamar yadda muka umarce ka. Yace wala tattadu a kar ka zan zuciya su. Wa kul kama gaya wa amantu kai ka bada gaskiya ne kadai da ma anzala Allah da iya abin da Allah ta'ala ya saka min ki ta daga littafi to yanzu ba wani Allah ta'ala zai tsaya mana
Yanzu gashi kayi minti 5 in nace ayoyi 2 kenan ka kawo. Na yi daidai? Amma ka kai ɗaya na kawo. To ya haƙuri, ai nace maka aya 1 na ji, yanzu na yadda 2 ka kawo, ka yadda? Ba ma 2 bace ba alƙali malam. Ayoyi nawa ka kawo? Yawa ku wanda ya tafi ba ku san me Allah ta'ala ke cewa aya ba. Sai kuka ɗauka cewar zancen Allah ta'ala daga nan zuwa nan aya ne, daga nan zuwa nan aya ne da kuma irin yanzu dai ko ma menene ma dai faɗa min adadin ayoyin da ka ja ka ce min guda 5 ne ko 6 ko 10 ko 20 kaka damu. Ai shi ayoyin Allah ta'ala ga ta ba kirge su ba. Ku ne ta alzafan bayan kuka ce ayoyin Allah ta'ala ku da 236 ƙarya ce wallahi. Abin da yake rubuta a cikin Alƙur'ani alif lam mim a sa aya 1 ba haka bane? Ba haka bane ba ka kawo mu wanda ba a sa ayoyin ba. Yanzu sai ka kawo mu wanda aka ja aya 1 ba a sa lamba ba, aka ja aya ta 2 ba a sa lamba ba, wani Qur'ani a ina zan samu? Shi wannan da aka sa lambobin Allah ta'ala ya ga manzo ai yace wa ulka ce ni lalle ni ana al-naziru ni ne gargadi ne al-mubinin bayanan ne. Shi ne bayanin lambobin ayar? An fi ala al-muktasimin akan wa'azin karkata. Yace allazina wa ja'alu al-qur'ana kirina suka sanya qur'ani ciri wannan abu bayi ne suka sanya ciri amma shi Allah ta'ala aya a wajen shi shine hukunce da ya saukar akan bayi yadda za su imani kuma su aikata shine aya. Okay, yanzu idan nace qul huwallahu ahad ba aya ɗaya ba kenan? Wannan in da Allah ta'ala ce qul ka ce kaga in yace din ai ya lumu ne ko? Yanzu dai abin da nake tambayar ka idan na ce kul huwallahu ahad ba zan ce aya ɗaya ba kenan? To me zan ce? Me zan ce? Saboda kul din ka ce. Me zan ce ai sai ka faɗa tunda ka kore sai ka tabbatar me zan ce? Ai dan ka gane cewa ba ku gane me Allah ta'ala yake nufi da aya ba. To ai yanzu sai ka ganar da ni idan misali nace kul huwallahu ahad saurara idan nace kul huwallahu ahad yanzu ba zan ce aya ɗaya ba kenan? Ba za ka ce ba ana gani ba nan. Wala qad atainaka sab'an min al-masani me ake nufi? Yawwa kaga tambaya kai ko? Allah ta'ala ne ya ce wala qad kuma hakika atainaka mun baka sab'a 7 min al-masani nan sau biyu ma'ana 7 sau biyu. To wanne ne 7 sau biyu? 7 daga maimai ba. Wanne ne 7 din? Idan ka kirga wannan da kuke cewa kura nan bakin ku bayi za ka guda 14. Mu ba? Ku bayi kura nan bakin. Mu bayi? Za ka 14. Ba ka kai a ciki? Ni ba ne babu ne. Ba ka kai a cikin bayi? Kai ba ka cikin bayin Allah? Ni ina cikin bayi amma ba na cewa da ayon Allah ta'ala kura ne babu wannan ƙarya ce har ga da ban kuke bala. Kai ƙaryatawa abu ne fa mai sauki ka gane ka ƙaryata abu ne mai sauki yanzu zan iya ce maka dan gungun makaryaci ne zan iya ce maka masussuka makaryaci ne wannan abu ne mai sauki wannan abu ne mai sauki amma tabbatar da hujja dakata tabbatar da hujja wannan shine abin da yake mai wahala yanzu na tambaye ka tambaye da abin da yasa muka zo nan wannan gaba maganganu kai ta yi sai na ce ka jawo aya ɗaya kenan ka ce a ai ba aya ɗaya ka ja ba na ce aya nawa ka ja sai ka ce ayoyin sun fi ɗaya na ce to da wanne sai ka kawo min kace da kaza da kaza sai ka ce ayoyi guda 2 kenan to koma nawa ka ja sai mu aje to sauran surutan naka da maganganunka da kai su ma sai mu ce duk ƙarya ne in muka ɗauki iya larabcin Qur'anin da ka kawo yanzu sauran bayanan da kai ya mana sauran bayanan da kai duk sai in ce maka ƙarya ne ka ce wai larabci babu wani wuri da Allah ta'ala ya ce sunan wannan harshen da zama sunan larabci babu wajen alaga da malam Qur'anan arabiyyan fa Allah ta'ala bai samu sunaye ba Qur'anan arabiyyan fa Qur'ani dalla haka Allah ta'ala arabiyyan me ma'anan arabiyyan dalla shine arabiyyan a ina Allah ya faɗa cewa arabiyyan yana nufin dalla Allah ta'ala yana cewa da ma'aiki walau da annahu qur'ana inda ake mun sanya shi wannan qur'ani a jadin kadin kulalle wannan fasara taka malam wannan fasara taka a ina zan samu a cikin Qur'ani mana fasaran akwai Qur'ani mai fasara ne idan ka je inda Allah ta'ala ya ce kitabun a ina zan samu fasarar da yanzu kake mun shi ne nake Qur'ani ya fasara kai da kanka alƙalama shi ai Qur'ani larabci ne daga farkon sa zuwa ƙarshen sa babu Hausa a ciki babu Hausa
Babu Hausa a cikin Qur'ani ko akwai Hausa? Kaga don har kuna Allah ta'ala babu Hausa, ba Turanci. To kai wa ya dora ma ragamar ka ɗauko aya ka fassara min shi da Hausa. Shin nace ina ka samu wannan fassarar? A har kuna Allah ta'ala babu Hausa wannan. To yanzu kai ina ka samu naka fassarar? Kai da kace wai akwai Hausa a cikin harsunan Allah ta'ala. Allah ta'ala ne ya ga ma akwai Hausa? Kai me yanzu kana kawo min aya sai kuma ka fassara ta da Hausa. Nace ina ka samu wannan fassarar? Malam babu inda Allah ta'ala ce sunan wannan harshen da ke magana shi Hausa. Wannan ƙarya kuke ba Allah ta'ala riga da malam. To yanzu kai da wani yare kake magana? Yawwa shi Allah ta'ala cewa ya da ma'aiki, cewa ya da bayan har ma'aikin kuma. Ya ce wa min ayati yana daga ayoyin shi. Kan kwalsawa ta halittar samaiwa al'adu da ƙasa. Sai ce wa tafi alsina tukum da ko sabanin harsunan ku. Wannan fassarar wannan maganar da kai min da wani yare kai min tsaya wannan maganar da kai min da wani yare kai min. Harshe ne da Allah ta halitta da mai so da fahimtar da wani yare irin wanda wani ke wani yare ke ne sai ka faɗa min yare kaza kake yi yanzu ko kuma babu harsunan da ya saukar da mai fahimtar da sunayen su babu. To kai yanzu da me kake magana? Da harshen da Allah ta'ala Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kiran yanzu magana da nake kiransa cewa Hausa nake yi laifi ne kuskure ne? Nake kuskure ne? Ya sunanka? Ya sunanka? Ya sunanka? Dala ga mu ya sunanka? Ni sunana Usmanu. Ina Allah ya ambace ka sunanka Usmanu a Qur'ani? Sunanka Usman. Shi Allah ta'ala idan ka je abin da yake da mu bayi. Dan Allah ka ce min ga inda Allah ya ambaci sunanka Usman. Duk ayar da ka kawo fa sai ka gaya min wanda ya fassara maka ya canza shi daga wannan to sai ka gaya min wanda ya fassara maka ya canza maka shi daga wannan yaren da Allah ya saukar zuwa yaren da kake yi. Sai ka ce sunanka Usman. Kwarai kuwa. To ina